Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ni Muhammadu Buhari ina so in yi amfani da wannan dama in ce ƴan uwana al'ummar Najeriya barka da karamar sallah. Da fatan Allah ya karbi ibadun da muka yi na watan Ramadan ya ba mu ikon aiki da darasin da muka koya. Ina godiya mai yawa bisa ga yadda kuka sanya ni cikin addu'o'inku na samun lafiya a wata mai albarka. Allah ya ba mu ikon sauke alƙawuran da muka ɗauka yi mana maganin matsalolin da ke ƙasarmu. A ƙarshe ina sake kira ga al'ummar Najeriya da mu bar maganganun tada hankali. Zama lafiya a Najeriya shi muke roƙon Allah kullum. Allah ya ba mu damuna mai albarka domin samun abinci cikin sauƙi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya ya sa a yi bikin sallah lafiya a gama lafiya. Na gode. Wassalam.